shi bai tsoro a dandawa zaki ta kun isa ina gunturo a dan uba da ne an bude makarantar horo abinda nayi ni ya Allah ka saba zan ka saba sa sarai ba bisa umrini dani
ban mu nuna mun kusa ba ba za mu bar hanyar daidai mu dauta ban kaura ba shi sa ya sama farin ciki ya faila bai wuce a ce Allah ba Batai saba ba bazamu bar faira ba Fayira, ya aiki dan fayira mai saba shari'ar Allah ba.
chafawa da samu wariyan faila da mu ake yayewa fadar fada ta ce ba za mu canzale saki ba yana cikin aiki ne adan dumi shehi abdul ilahi dan faira ne da shehu siki ku mai koko bai batan hanya ba fade maza ke karfa yahuza hamshaki shine ya dagile yan baba didun wadan zanzau shehi muazidan faira ne da shehi jafar kasna bai kilan madan faira ba Farid ba atari sharibu ba dattijo arzikin ka ya nashe ni amma musarki ne indai da ku bazan kasa ba zai bayan bai saba a gardiwa kan nan ba dan alhu ko aike ba saboda girman abil fatih ba da yayya ba kawai muso shehu ba su irin na labari ba